idan yan bidiya sun ce muku suna son manzon Allah wallahi tallahi ƙarya suke. Babu makiya manzon Allah irin yan bidiya, ba haka bane? Wallahi in kana neman makiyin manzon Allah, in ka samu dan bidiya ka samu, domin duk abin da suke kira wala kishiya suke yi wa manzon Allah, ko ba haka bane? Manzon Allah ya ce a ajiye gemu a cika shi, aka zo suna askewa kuma suna umarni da askewa, ko ba haka bane? Sai yan kaɗan daga cikin malamansu su ma bisa al'ada suke bari. Wannan kishiya ne manzo Allah ko ba kishiya ba? Manzo Allah ce ayi salati, suka kina manzon Allah, suka dauki na wani kato. Kishiya ne manzo Allah ko ba kishiya manzon Allah ba? Manzo Allah ce a daga sutura, suka sake, suka kuma karfafa a sake din, wanda ma ya daga din suka masa izgili. Wannan ba makiya manzon Allah bane? Ko ba makiya manzon Allah bane? Qur'anin da manzon Allah ya zo da shi suka masa kishiya, suka samu abin da ya fi shi, amma dan ba su da kunya, su ba su da kunya, wai kuma su ne masoya manzon Allah. Wallahi tala yan bid'a ba ku da kunya. In kana neman tacaccen makiyin manzon Allah, in ka samu dan bid'a ka gama. Domin law kana hubbuka sadiqan la datahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da gaske da kana son manzon Allah da ka bi sunnarsa. To me yasa kuke gaba da sunnan manzon Allah? Kuke gaba ma da mai yin ta? Yanzu mu ba duk kokarin da muke yi, duk gwagwarmayar da muke yi, cewa muke a dauki na manzon Allah, ba fa dauki na malaman mu ba fa dauki namu ba fa. Wallahi su kansu sun sani cewa gwagwarmayar da muke muna cewa a koma ga manzon Allah ne, amma a sakamakon haka ma kin mu suke yi. Dukenan tunda mu da muke ci a koma na manzon Allah suna kin mu, kin waye yasa suka ki mu? Kin manzon Allah. Wala kin manzon Allah ne, kin sunnarsa ce. Inda suna son sunnarsa, idan kana son sunnar manzon Allah, wala wanda kaga yake yin ta, zaka yi haba da shi, zaka ji kana son sa, ko ba haka bane? To me yasa yan bid'a suke kin mu? Akwai wani malami ɗaya tag da muka ce ka dauki sunnarsa kai, ko muka ce ka dauki addini a wurinsa kai koyi da shi akan abin da ba manzon Allah ya zo da shi ba? Gaya mana. Ibn Taymiyyah ne, ina ruwan mu da shi? In dai wajen koyi ne, an aiko mana shi? Abdul Wahab ne, ina ruwanmu da shi? An aiko mana shi ne? Kai, wato yan bidiya ba son addini ba, kuma makiya sunna ne. Ku rika yakan mu kuna mana kazafi akan muna bin sunna, kawai dan mun ci a koma wajen manzon Allah, ayi aikin manzon Allah da yawa da babu kokonto, shikenan muka raba abokan gaban ku. Ku zagi ubanninmu, ku zagi iyayenmu, halittanmu ma ku zage ta, ko ba ka suke bane? Duk fa ba wani abu kawai mun ci a koma ga manzon Allah, amma za mu tsaya gaban Allah. Wallahi tallahi za ku girbi abin da kuke shuka. Kai iyayenku ma sun girba yanzu, suna su inya su duk sun girba yanzu. Wallahi sun girba, sun je sun tarar, kuma ba dawowa. Duk wanda ya mutu ba zai dawo ba, in daɗi in wahala. Saboda haka nan duk manyan sabon nan wallahi tallahi ba wanda ya amfani da tsakuwa, balle carbi. Ba mu zo ba kan carbin ba, tsakuwan da aka je aka makale da ita, ko dan dibino din, ba wanda amfani da shi manyan sabana ko daya. Saboda wa suke koyi? Manzon Allah. Kai a dauka Safiya ta yi amfani da shi, an aiko maka Safiya? To duk matan duniya ma ba ta aiko mace ba ma a matsayin annabi. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ba taba aiko mace ma a matsayin annabi ba, balle ai koyi da ita. Haka Safiya ku yangar manzon Allah ce, wanda daga kabila ne Yahudawa, wanda manzon Allah ya yanta ta aure ta, za ta tayi cikin matan manzon Allah. Shikenan, ba ce mi koyi da ita ba aiko mana ita ba. Kai Abubakar an aiko shi, Umar an aiko shi, Aliyu an aiko shi. Idan ga na manzon Allah, ga na Abubakar, ga na nawa da mu dauka? Gaskiya in ba mai neman gaskiya ne ba dan iska ba. In dai gaskiya kake nema, na manzon Allah da ka dauka. Shi ne aka aiko mana, kuma shi ne aka ce mai koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Shi aka aiko mana, shi aka ce mai koyi da shi, ba wani ba. Sai za duk wanda yayi wani abu in ya saba wa na manzo Allah sai a jefar masa. Ba sai za Imam Malik ya ce ba